Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin duniyar Al'ajabi 24 TV. Jirgin ruwa mafi girma a tarihin duniya, ƙirarsa, wanzuwarsa har ma da shuɗewarsa. A ranar 31 ga watan Macin shekarar 1909, tashar ruwa ta White Star Line da ke Iceland ta ayyana samar da ƙirar jirgin ruwa mafi girma, tsada da inganci a faɗin duniya. Hakan ya biyo ta hannun Harland da Wolff, waɗanda su ne iyayen kimiyya a wannan lokaci, su ne maƙeran jirgin Titanic. Hakan abu ne mai matuƙar wuya, dalilin da ya sa Harland da Wolff suka ɗauki sama da mutum 14,000 mafiya fasahar lokacin domin gina frame ɗin jirgin. Hakan ya ɗauke su tsawon shekara guda. Kamfanin White Star Line ƙarƙashin su Harland da Wolff sun cimma ƙudurinsu wajen gina wannan tafkeken jirgi da ake kira da Titanic. Hakan abu ne mai matuƙar ɗaukan hankali, kasantuwar babu wani jirgi da aka taɓa yi mai girmansa da kuma tsadarsa a tarihin duniya a wancan zamanin. Harland da Wolff sun kammala kera jirgin Titanic a ranar 31 ga watan Mai shekarar 1911, wanda ya ɗau shekara 3 ana aiki babu dare babu rana. RMS Titanic ya yi fintinkau wa sauran jirage a duniya, kuma darajarsa ta kai kimanin euro miliyan 1.5. Tabbas jirgin Titanic ya zamo jirgin da ba a taɓa yin irinsa a tarihin duniya ba, kuma ya kasance makurar fasaha, sai dai kash. Duk wannan bajintar da ikon Ubangiji suka yi ta, halayyar ɗan adam ne saɓawa tare da sakawa da sharri a duk lokacin da aka taimake shi. Ganin sun cimma kammala jirgin, sai girman kai da ɗagawa ya shige su tare da fankama da nuna isar cewa su wasu ne. A ranar 12 ga wata, Thomas Andrew ya yi ikirarin cewa Titanic jirgi ne da ya gagara nutsuwa, ko da Allah ba zai iya kifar da shi ba. Kwatsam sai wannan ta faru. Shekaru 100 bayan nuna ƙarfi da Allah ya yi a kan Titanic. Titanic ya kasance jirgi mafi girma da inganci a lokacinsa, amma Ubangiji ya nuna izayar nutsar da shi duk da kirari da nuna fankama da masu sarrafa shi suka yi. Allah subhanahu wata'ala baya son masu ɗagawa tare da nuna girman kai a ban ƙasa. 'Yan uwa, a ji tsoron Allah, shi mai iko ne kan komai. Assalamu alaikum.